zuciyar mage an ce ba ta yin mage an shafa min zance akan kina dage mata so furcinta yana tafiya da alhaki sanadin ta ga damuwa kuma ga tarin farin ciki gane masoyi na gaskiya na da wuya daki na san wuyar su na san daɗin silar ki sahiba kafin yanzu a baya na san kin kula da ni kin tabbatar min gurbin zuciya ba kamar yani wai yanzu ke da nake so ke ce ke faɗa da ni ai ya sani na laifi ko ɗaya ban yi gare ki ba in na kira ki waya ba kya ɗaukar ta mi yasa sako da dama na yi miki amsa ɗan yana rasa na zo gare ki gaban jama'a gwiwa na durƙusa amma kan bai saka miki tausayi na ranki ba kin bar ni ɗauke da ciwon so bana da magani duk wanda zai miki so a mazaje ba kamar yani in kuma sauyi na tsuntsun so ne kin sanar da ni so bayi dole kin gaba zan fara akan ki ba kafin ki daina kula ni kina ce min makaunaci kuri na kewa abokai kanki ina da tabbaci sanadin hakan wasu ke yi min kallon mahaukaci zancen su ko ɗaya bai sauya tunani na kan ki ba zuciya so na gaskiya na yi miki rabbi ya sani na lullube ijiya ta ba wata ke nake gani ba shi yaran kina kudurin sai kin wahal da ni zuciyar gwanin haƙuri haƙinta ba za ya bar ki ba kika ce za ki rayu da ni sauƙi da tsanani haka kika ce baki min nisa ko da razani ya ba so baro man bakakin min naji na gani in dare da rabuwa wani ba zan ƙiyinsa ba wuri da sanki a ruhi na ya zama wa ajibi fatan kaidi na ke miki mai gaba da kallabi dangin wuya san maso wani ko hanyarsa ba na bi na barki sai an jima ba zan dawo gare ki ba faruwa ƙarshen sananan zuwa yan ana kai haɗuwa wata ran akwai rabuwa su yi shiƙin rayuwa a cikinsa akwai damuwa wa za ta san min ruwa domin na samu nutsuwa abdul jamak na samu nutsuwa